السلام عليكم يا معلم. Amin wa alaikum assalam. Ra'ul baiti mawjud. To ai ba larabcin da ke ji bane ni. Ra'ul baiti mawjud. Okay, alhaji kuke ne ma? Na'am na'am. Na'dinuhu atkallam ma'ahu. Okay, to bari in kira muku shi. Masha Allah, shukran laka ya akhi. Assalamu alaikum. Assalam. Alhaji na wuni. Lafiya lau. Amin lafiya. Lafiya. To daman alhaji ne baki, wasu bakaken larabawa ne. Ina gama daga Saudiya suke. Shi suka ce in kira musu mai gidan. Okay, to iya sama iya bacci ai. Okay, to bari in kira shi. Ina ka ji ka. Da zan gama ci yayi baki ne. Amma ka san da Alhaji idan iya bacci ba a tayi sai bayan la'asar? Wallahi na manta sam. Ai ba zai yi a tashe shi ba iya bacci. To ko za mu je ga musu larabci suke yi. Wa. Ka je ka same su kawai ku gama da su. To ni larabcin ne ya dan halaji wallahi. Ka je kawai ka ba aka musu kwaba duk abin da ka iya kawai ka ba musu. To ai kuma din ba wani iya ne sosai ba Allah. Ka je duk abin da ka iya kawai ka musu wanda kai wa kan ne. Yawa. Alhaji sai yana sama yana bacci kuma ba a tashi shi yamma ta yi. Masha Allah, shukran laka ya. Wannan bana fuskanci ba wasu suke ji ba. Kaga Ya akhi shukran. in zahaba zahaba. In jalasa jalasa. Alhaji ta kuli fi kadin samawati. Illa fila afayya fakaliya.